Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan tashar tamu ta CMCFX. A yau abin da muke so mai magana a kai shine bullish candlestick and bearish candlestick. Sabida duk wani bigina ya kamata ya so sanin wayannan abubuwan, ya san candle ya ce ke open da ya ce ke closing da menene wick menene body komai da komai na jikin candle. Yanzu idan ku duba nan muna da wannan shi ake cewa bearish candlestick. Gashi nan shine bearish candlestick. Bearish candlestick yana open ne ta sama gashi nan, sannan yana closing ta ƙasa. Kuma sannan za ku ga yana da body gashi nan yana da body. Sannan kuma wannan sandar da kuka gani shine ake ce mai wick. Wato daman candle mafi yawanci in kun duba cikin chart ma yana ɗan sakin wick daga sama ko daga ƙasa wani lokacin. Kuma candle yana fitowa wani lokacin babu wick a jikinsa. Sannan muna da bullish candlestick gashi nan. Bullish candlestick shi ma kamar wancan ne amma yana da bambanci. Shi yana open ne ta ƙasa sai ne yana closing ta sama. Bullish candlestick kenan, yana open ta ƙasa yana closing ta sama, sannan yana da body kuma shi ma yana da wick. Gashi nan. Daman shi already bearish candle ne wanda yake nuna alamar down kenan, down trend kenan. Kun ga idan ana samun bearish alama gunna ana down trend, kasuwa tana zuwa ƙasa kenan. Shi kuma bullish candle idan kuka ga alama yana fitowa haka a cikin market, to alama kasuwa tana pumping kenan, kasuwa tana up trend kenan. To wannan abubuwan ya kamata ku so sani a cikin trading kowane candle ne ku dinga bambanci shi. Gashi nan wannan ja ne shi kuma wannan green ne, akwai bambanci. Insha Allah gobe muke so za mu so mu course ɗin price action part 1 to part 10 insha Allah. Allah ya bamu dama.